Assalamu alaikum jama'a, muna tare da wani yaro dan baiwa. Me sunanka abokina? Malam Umar yana zaune a karamar hukumar Bichi kuma tambayoyi ne ake masa yake bada amsa sunan take na lissafi wanda kwamfuta ce kadai take iya wannan ko calculator. Za ku ji daga bakin sa. Na. Umar shekarun ka nawa? Kwanan ka nawa kenan a duniya? Kwana na kenan 4,350. Dan shekara 17. Shi kuma ya kwanansa nawa a duniya? Dan shekara 17. Kwanan nawa kenan? A duniya. Shekara 17. Kwanan shi nawa? Kwanan kenan 6,120. Kwanan shi 6,120. Domin shekara ta 30. Kwanan ka kenan 10,100. Dan shekara 30 10,800. To Malam Umar, 100 a rabawa mutum 20 nawa kowa zai samu? 100 a rabawa mutum 20. Biyar. Biyar kowa zai samu? To Malam Umar, 40 sau 4 nawa kenan? 160. Naira 1,000 a raba mutum 100 nawa kowa zai samu? 10. To Malam Umar, 70 sau 3 nawa kenan? 210. To jama'a kun ji fa yanda wannan yaro yake ba da amsa na duk irin lissafin da aka bashi kai tsaye, wanda har irin kwanakin da mutum ya yi in ka faɗi shekaru zai gaya ma kwanakin ka ko nawa ne. Malam Umar, mutumin da ya yi shekara 40 kwana nawa a duniya? Shekarar yaro. Kwanan shi nawa a duniya? Kwanan kenan 10,000. Kwanan kenan 14,400. Allahu akbar. Malam Umar, kana makaranta? Wace makaranta kake? Model. Ajin ka nawa a model? Ajin ka daya? Akwai wani wanda ya ce zai tallafa maka haka a cikin 'yan siyasa ko makamancin haka? Babu wanda ya ce tallafa ma ya ɗunoyin karatunka? Akwai wanda ya ce ɗunoyin karatunka a cikin 'yan siyasa karamar hukumar ka? To jama'a kun ji dai irin baiwar da Allah ya Malam Umar, wanda watakil dalilin wannan baiwar tasa yakan iya zama product wa ƙasar Najeriya gaba ɗaya, ko ma in ce gaba ɗaya nahiyar Afirka ko duniya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.